Wana ka a asko ki ko? A'a, ya zauna ba za a asko ki. Tambaya ne dai in ji ko kina so ku ba ki. Amma ka san da ya mutu? Daga zan ka dauko haka. Slide da ya mutu haka. Tafiya zai yi. Yawa tafiya zai yi haka. A gani mutum haka to dawa baya. Sai mu tafi sai mu je mu same shi a daidai yanayi. Baya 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 baya. Wannan kusa. So TV ce ne. Na ce ku ɗauke wannan abu. Bai fito ba, bai fito ba. Hoton nan ba zai fito Ba zai fito ba. ba. Duk ba za su fito ba. Rolling. Ya wuce ta. Yayi? Action! Kana duba, kana rubuta, muna tawwa, muna tawwa. Kana rubuta, muna tawwa, muna tawwa, muna tawwa. Muna tawwa.